Boko Haram sun tare matafiya akan titin Damaturu Maiduguri da rana tsaka. 'Yan ta'addan Boko Haram sun tare babban titin Damaturu zuwa Maiduguri yau da rana. Ana zargin sojojin kungiyar Boko Haram ne suka kai wannan sabon hari. Sojojin ƙasa suna hanya domin ceto matafiyan da 'yan ta'addan suka ɗauke. Rahotanni daga jaridar Yarwa Express sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun tare babban titi na jihar Borno sun yi gaba da wasu matafiya da suka samu. Majiyar ta ce dakarun sojin Najeriya sun samu labarin wannan hari kuma sun yi maza sun mai da martani suna shirin ceto fasinjojin da aka yi gaba da su. 'Yan ta'addan sun kai samame ne suka mamaye matafiyan domin gudun jawo hankalin wasu dakarun ƙasa wanda ba su da nisa da inda aka yi ta'adin. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.